ina kallon wannan karamar mara kunyan ta fito ta gama tsageranci, ba wanda zai fito ya discipline dinta, ba wanda zai fito ya nuna mata ita karamar shegiya ce. Ke akwai marasa kunya da suka ci uwarki a TikTok, bari in gaya miki, mu muna da mutunci ne, muna kuma da daraja, mu ba a taba mu kyale dan me cin uwarki, ki kiyaye mu, ki fita daga harkan mu billahi lazi. Na makotan mu wato kowa ya san su da green shadda, green and yellow. If you see green and yellow shadda, you know see this person are from Kano. You know they go school. Zaki ga kuma suna da kokari, like the few of them that are in school, they are brilliant. Like kansu na kawo wuta, they know they brush their mouth. Cause dan Kano ba karamin wayewa zaki ga ya dauki, ba karamin wayewa zai ya dauki routine din wanke baki kullun da kullun ba. Like it takes time, like sai za a je a impressing budurwa ko makamancin su. Sannan kuma idan auratayya ne, ke ba yar Kano ba, kika shiga garin Kano, to shinkafa da wake fa kun kulla kafa da ita. Last month na je Kano, ni da yayata muka fara irga mata nawa ke tuki a Kano. Mata ba sa tuki a Kano. Very few of them a cikin kwanaki uku da muka yi, ba su kai 20 ba matan da na gani in 3 days. Sannan kuma mun je restaurant cin abinci, gaba ɗaya aka dinga kallon mu. Irin mota ta taken iska kenan tunda muka zo restaurant cin abinci, kuma by ourselves, ba wai da wani namiji muka je ba, no, we went on our own, you know. So kun ji wannan, kuma shi dan Kano ko PhD gare shi, turanci dai wala, like they know sabi English, one English that is correct sentence, they know if you construct. But the truth is they have money. Like dan karamin yaro a Kano zaki ga ya iya daukan ki ya je supermarket ya kashe miki ɗaruruwa. Like they have money, kuma sun iya bindiga da kuɗi, unlike yan gidanmu yan Kaduna ne, no sabi dawa, like ko ba masa da shi ne balantana su yi. So yan Kano gaskiya akwai wannan kashe kuɗin, you know, amma fa wanka zero, accent zero, exposure zero, dresses zero, but they get money, are the truth. So sannan kuma ga san mace mai bleaching, in kika rasa kasuwa a ko ina, ki bleaching ki je Kano, one hand you go get husband, one hand. Sannan gidajen su kuma palo ɗaya a Kaduna zai iya yin 2 bedroom flat kaman guda 3 a Kano. I'm just joking, amma dai gaskiya tsarin gidajen su zaka dan fili kamar a tura a hanci, an gina dakuna kaman guda 4-5, 3 to 4 families are living there, unlike here in Kaduna, you know. So akwai da red flags da yawa a Kano compared to Kaduna. Mu kuma Kaduna a komi mun haɗu, but we no get money to spend extravagantly, you know. So that's it.